Assalamu alaikum uwa, barkanku da zuwa kanin English. Sunana Babakar Modu. Yau in Allah ya yarda za mu yi magana kan past perfect. Past perfect. So a baya mun yi magana kan past continuous da kuma past simple. Yau kuma za mu ɗora a kai. Past perfect in za ka yi amfani da shi sai dai idan a duk lokacin da ka samu ayyuka guda biyu wanda sun riga sun wuce, to a nan ne za ka yi amfani da wanda ka fara na farko, shi za ka fara magana a kansa, wato shi ne past perfect. Za mu yi magana a kansa. So da farkon fari akwai abin da ya kamata mai kallo ya duba. Waɗannan abubuwa guda uku kullum muna magana a kansu. Akwai verb na rukuni na farko, akwai na biyu, akwai na uku. So a wannan karon za mu yi amfani da verb rukuni na wato uku ɗin nan ne, verb number 3. Wannan number 2 da number 1 ba da su za mu yi magana ba wannan karon, amma ko da yake akwai wani abu da zai shiga ciki wanda za a yi magana da wato na biyun ma a cikin gaba kiɗa na yi amfani da su, amma wanda ake magana kan shi takamaimai shi ne wato verb na uku ɗin past participle form na shi. Travel wato tafiya, traveled, ka riga ka tafiya za ka yi magana kan shi, ka traveled, haka ake furta shi. Wannan sleep, slept, slept. Clean, cleaned, cleaned. Then akwai kuma see, saw, seen. Sannan akwai spend, spent, spent. Akwai eat, akwai ate, akwai eaten. Akwai arrange, akwai arranged, akwai arranged. So waɗannan su ne verbs, kuma sannan a cikinsu ake ɗauka wato V3 ɗin ake ɗauka wato traveled, slept, clean, seen, spent, ate, eaten, then kuma arranged. Da su za mu yi amfani yau in Allah ya yarda. So abu na farko kamar kullum abin da muke magana, in ka ɗauko misali ka ɗauko I. So abu na biyun da za ka ɗauka shi ne akwai had, wannan na uku ɗin kenan, wato shi za ka ɗauka. Sannan kuma sai ka ɗauki wannan V3 ɗin, verb na uku ɗin, shi za ka haɗa da shi. In ka ce I had, za ka yi amfani da had. Akwai kuma we, kamar shi first person ɗin, ga you, ga they. Wannan shi ne first person singular, plural nashi wannan. You first person, plural nashi ma wannan ne. They third person, plural ne. Sannan kuma akwai he, akwai she, akwai it. Wannan dukansu kamar ka sa ko Ali ko Musa ko waye ma, wannan duka ana ɗaukan su akan third persons. So na farko dukkansu kuma ba wani canji, kowanne ka ɗauka za ka yi amfani da had ɗin ne. Dukkansu kowanne ka ɗauka za ka yi amfani da had ɗin ne. Misali idan na ce I had, sai ka ɗauki V3. Misali za mu ɗauko traveled. So I had traveled, shi ne V3 ɗin muka ɗauka. I had traveled, na riga na yi tafiya. When Ali arrived. Wato abin da yake nufi, aiki biyu ne kai kuma duka sun wuce. Akwai tafiya wato travels, akwai kuma zuwan wani wajenka. So a cikin guda biyu din wanne ne ya fara faruwa? So abin da ya fara faruwa shine travels naka din, wato shine past perfect. I had traveled, to na riga na yi tafiya when Ali arrived, kafin Ali ya zo gida. Ali ya zo gida kuma watakila bai same ka ba gida. So I had traveled, na riga na yi tafiya when Ali arrived. So kana da aiki guda biyu wanda ya wuce a baya. So wanda kake so ka nuna cewa shine ya fara faruwa, to shine wato wanda ake ce masa past perfect. So I had traveled when Ali arrived. So na riga na yi tafiya a lokacin da Ali ya dawo. Sannan za ka ƙara ɗaukar misali sleep. Ka ɗauki sleep, bari mu ɗauki wannan wannan you. So you had slept. When your friend came. So wannan past simple ne, amma wannan kuma shine past perfect. I had, you had slept. Ka riga ka yi bacci when your friend came, a lokacin da abokinka ya riga ya dawo. So aiki guda biyu ne. Me ne fara faruwa? Shine ka riga ka yi bacci. Da ka yi bacci kuma sai wani mutum ya shigo. So wannan shine wato past perfect din da ake magana kai. Sannan kuma wannan your friend came is past simple. So abu guda biyu ne, aiki ne guda biyu ya faru. So wanne ya fara faruwa? To abin da ya fara faruwa din shine abin da ake kiransa past perfect. Bari mu sake ɗaukan wani misali.
misali spend. So spend za mu ɗauki v3 na shi ma wato verb na uku. Idan ka ce he, misali ka ɗauki he had spent wato v3 wato na uku ne ka ɗauko. He had spent the money. Ya riga ya kashe kuɗin. When I asked him about it. Ya riga ya kashe kuɗin kafin na tambaye shi akan kuɗin. Wato, ya riga ya kashe kuɗin kafin na tambaye sa akan kuɗin. So he had spent the money when I asked him about it. So it ɗin wato pronoun ne yana replacing wajen money kenan. A lokacin da ka tambaye shi kuɗin. So he had spent the money when I asked wato lokacin da na riga na tambaye sa wato shi ma abin da ya riga wuce ne him about the money, about it. So ba su a ce money a dinga repetition, shi yasa aka yi amfani da pronoun a nan gurin. So he had spent the money when I asked him about it. So a nan gurin ma zaka ce she had spent the money when I asked her about the money. So waɗannan gabaki ɗaya za ka iya amfani da su wurin wato shi past perfect. Waɗannan ma gabaki ɗaya za ka iya amfani da su wajen magana in ka ce we had traveled when Ali arrived. We had traveled, or you had traveled when Ali arrived, or they had traveled when Ali arrived. Su riga sun tafiya a lokacin da Ali ya dawo. So wannan shine yadda ake yi wato making the past perfect. Sannan kuma in dai tambaya za ka yi kamar kullum muna magana akan shi tambaya, to za ka ɗauko wannan had ɗin ne ka kawo shi nan. Zai zama had I, wannan ka riga ka yi amfani da shi, traveled when Ali arrived. Shin na riga na tafiya ne a lokacin da Ali ya dawo? Had we traveled when Ali arrived? Shin mun riga mun tafiya ne lokacin da Ali ya dawo? Had you traveled when Ali arrived? Shin ka riga ka tafiya ne lokacin da Ali ya dawo? Had they traveled when Ali arrived? Ka riga ka tafiya ne lokacin da Ali ya dawo? So wannan inda tambaya za ka yi duk haka za ka yi da su. Sannan kuma inda wannan ne ma, had he spent the money when I asked him about it? Shin ya kashe kuɗi ne lokacin da tambaye sa akan wannan kuɗin? So wannan had ɗin shine za ka kawo shi nan gurin. Ka sa had a nan gurin. To ya riga ya zama tambayan ka kenan. So haka ake tambaya a turanci. Sannan kuma in kuma za ka yi magana saɓanin wannan ne, za ka yi magana akan ba haka bane kaza ne, za ka yi magana akan saɓanin abin da kake faɗa ɗin. Za ka ce a'a ban yi tafiya ba a lokacin da kaza ya faru. So abin da za ka yi amfani da shi ne, za ka sa not a nan gurin. Za ka sa not a nan wajen. I had not traveled when Ali arrived. Ban yi tafiya ba kafin Ali ya dawo. Sannan wannan gurin you had not traveled gabaki ɗaya ka za ka sa masa, nan ma za ka sa masa not ɗin kana so. He had not spent the money when I asked him about it. Bai kashe kuɗin ba a lokacin da tambaye sa akan kuɗin. So wannan shine abin da ake kiransa wato past perfect. So ina fata an ji daɗin wannan darasi, kuma insha Allah nan gaba za mu shiga kuma past perfect continuous. Wato shine a jerin past kuma abin da zai kawo mu karshe kenan. Assalamu alaikum. Wannan shine karshen darasin mu na yau.